danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. Ita dai wannan rijiya mai ɗimbin tarihi an gina ta ne shekaru aru-aru, wato tun zamanin Turawa, wato a shekarar 1804, wanda kuma ake ikirarin cewa Dabo shi ya gina wannan rijiya. Jama'a za su ce wani Dabo ake magana, wato Daban nan da Kanawa suke tunƙaho da shi, inda ya fara zama a cikin wannan gari na Kwasallo, ya kuma gina ita wannan rijiya mai girman gaske.